So idan har ya kasance ka ɗora Gmail account naka zai yi wuya haka su maka hacking na Facebook naka, sakamakon duk wani wanda zai hacking na Facebook naka yana yin hacking abu na farko da zai fara ɗora Gmail nasa akai ne, da ya ɗora Gmail nasa zai canza password ya zama da duk wani OTP da za a tura cikin Gmail nasa ne. So a cikin wannan bidiyo inda ka bi ni har ƙarshe zan nuna hanyar da zaka bi domin ka ɗora Gmail akan account naka. Idan Gmail ɗaya gare ka zaka yi ɗora shi, in biyu gare ka zaka yi ɗora, in uku gare ka ko guda nawa gare ka zaka yi ɗora Gmail naka. Idan ka rasa wannan Gmail din zaka yi amfani da wannan Gmail din, kuma zaka iya login da Gmail ɗinka ba dole sai da phone number da yake akan account naka ba. Yanzu mu je a cikin bidiyon. Ka shigo cikin Facebook naka, za mu je inda aka saba wajen dot nan guda uku, so sai mu shige shi. Bayan mun shiga za mu zo scrolling ƙasa inda aka sa setting, sai mu danna setting. Setting gashi nan da aka sa personal details na farko kenan, inda aka sa personal details nan wajen sai mu taɓa shi. Again dai sai mu kuma zuwa inda aka sa personal details sai mu duba muga ina ne aka sa personal details, gashi nan to shi ma sai mu shige shi. So idan ka shigo, idan ka zo nan daga sama zai nuna ma nambobin da suke akan account naka ko guda nawa ne nambobin. So zan taɓa content information nan na saman nan kenan, nan wajen sun damu duk wajen ɗaya ne sai mu taɓa, zai kama na wajen adin zai nuna ma nambobin ka da suke akan account naka da kuma sannan kuma idan za ka ƙara adin ɗin wata so sai ka taɓa add contact can ƙasa kenan. So gashi nan mu yanzu ba wannan ba za mu yi adin ba, za mu yi adin na Gmail ne. Gashi nan na ƙasa ya sa add, mu taɓa add email address. So ana wajen sai ka rubuta email address ɗin da kake so ka yi adin. So mu bari mu rubuta wanda muke sa ran za mu yi adin. Bari mu sa wannan sai mu danna next. Bari mu sa next sai ka danna next. Bayan ka sa shi dan jira shi, gashi nan suka ce we send an email with your confirmation code on. Sai Khadija Muktar shine sunan Gmail din. Sai mu koma cikin Gmail din mu dauko code da suka tura mana ta cikin Gmail din. So bayan ka je cikin Gmail ka dauko code din ka zaka paste nasa a cikin wannan box din. So mai box paste bayan ka paste sai ka danna next. Ana jira sai gama scrolling. So gashi nan suka ce you are add your Gmail address to the contact selected. Already ka riga ka dora shi, zaka danna close ka fito. Idan ka fito za ka gan shi gashi nan a saman account naka ya hau da kuma nambobin ka da suke akai. Wannan shine hanyar da zaka bi domin sawa account Gmail yana da matukar amfani. Duk wani wanda zai hacking naka yana kwace account naka Gmail yake fara dora. So idan kuma yana hawa karɓar Gmail zai canza password, ya riga account ya zama nasa. Idan ko Gmail yana hannunka ba zai taɓa kwatuwa ba account naka, sai dai in kai ka so a kwace maka account naka, musamman ma idan ka sa masa authenticator. A baya ne mana bidiyon yadda ake sa authenticator wanda in dai authenticator tana hannunka ba wanda ya kwace maka account naka. So ka kalli bidiyo na baya idan ba ga bidiyon yadda ake sa authenticator ba. Assalamu alaikum.